Martanin zuciya. Salamu alaikum. Amin wa alaiki salam. Amincin zuwa yi shishigin sarki ya tabbata a gare ki ya ci wani kyakkyawar halitta. Duk da idanuwa na ba su san ka da ba, muryanka ya tabbatar min da cewa kamar awwalin na ne. Fatima, na da fa kika ci. Ƙwarai kuwa, don a da zan ci. Don tuni ne nisa a kogin da na sanin san ka da na a baya. Haka ne. Fatima to karfa ki manta, ba wai batun gori ba. Cewa da gani ya kike gani a lokacin da kika rasa idanuwanki. Saboda san da nake miki sa na ɗauki idanuwa na baki. Amma kuma sai yanzu za ki canza min da haka? Kai ka sani, wannan kuma kai ta shafa. Ni ka ga. Ƙaunar ke zuciya, hauhawa take ke ce, martanin zuciya.